wannan da na tura maka nan su ne masu ɗayan jaka biyu ne ɗayan kuma ɗaya babba to amma dukkan sun hada su 5 kg guda biyar ɗuko amma suna cikin wayan nan guda biyu wannan babba ne da wannan wanda an hada biyu a hade ina ga ɗayan an hada uku ne a ce bari wani radical is up to 25 duka is 25 but one is not masu dot nan ba su ne 5 to su ne za a yi testing kashi biyu nan su ne masu dot nan su ne za a yi testing nan a gan su okay a gan su dot na gashi wannan kuma dot na shiga shi su ne za a su kuma su biyu ne don kada su ɗayan biyu ne a haɗe ɗayan kuma ɗaya ne babba there are 3 bags so but ɗaya biyu a ɗaya ɗaya kuma ɗaya amma total loss is 5 kg amma sauran da sun sauran ma akwai wanda biyu a haɗe ne haka yadda dai suka zo da shi da mu ba mu taba ba exactly yadda aka yi recovery haka shi wannan shi ne guda wannan taxi a yanin kuma okay please 10 no 10,000 shi ba da office. Sorry. No, wala.